Assalamu alaikum masoya yan uwa da abokan arziki. Maganar da zan yi magana ce ta sirri wanda bai kamata a ce na yi ta on social media ba, amma babu yadda na iya, saboda yadda duniya take min kallo a bangaren da ya shafi personal rayuwata, wanda already mutunci na a idan mutane da yawa ya zube, kuma Allahu alam, Allah ne kadai shaida na, ba ni da wani baki da zan iya kare kaina akan hakan, kuma babu dalilin da zai sa in fito duniya ina faɗan wani abu da yake faruwa da ni a personal life ɗina na gida. But amma this time around ya kamata in yi magana, saboda ni kaina abin ya zama na kasa fahimtar yadda rayuwa take, hakan yake faruwa da ni. But Allah shi kadai ya sani iya kokarin da nake yi da kuma iya kawar da kai, amma ƙarshe dole tura sai ta kai bango, an kai ga in samu sauki, kowa ma ya samu sauki. Har ga Allah wallahi azim ba ni da niyyar yin magana on social media, amma wani lokacin idan kana so ka goge wani fenti da mutane suka shafa maka, kuma kai baka san yadda za ka yi kai wannan abun ba, saboda babu wanda zai fahimce ka, so dole ya zama dole ka nemi hanyar da za ka iya gyara abin ya zama koya ne dai daga an kira sunanka, kada mutane su tuna da wancan image din da suke kallon ka da shi na mutumin banza, ko kuma na wani mutumin da ya kasance mahaukaci, dakikanci ya kare. Shine duk mutumin da yau za a waye gari ya ce yau gashi ya sa kudinsa ya aure, kuma ya dan zauna da matan, kawai sai ya ji ya rabu da ita saboda shine ya fi kowa kudi a duniya. To babu dakikancin da ya kai wannan. Wato a duniya na yi aure ɗai ni kana ba alfahari nake da numbers din ba na alfahari da haka, kuma duk wanda na aura muka samu problem ba na fitowa in ce ga in ba duniya labarin abin da yake faruwa ko abin da ya faru tsakanina da iyalaina, saboda ba daidai ba ne. Muna da 'ya'ya da su, wani abin ba za ka iya fitowa ka ce gashi ba, kuma kai ma kana da baki. Idan kana da baki, ita ma matarka tana da bakin da za ta iya fitowa ta kare kanta. So a maimakon mu zubarwa da 'ya'yanmu mutunci, ya zama dole in yi haƙuri in rufe bakina, kada abin ya zama ishu. Amma wannan karan I have to, maganan gaskiya kenan. Zagin da mutane suke min da cin mutunci akan aure saki, ba zan ce baya damuna ba, so amma daga baya da na gano cewa duk abin da ke faruwa da ni da iyalaina ba wanda yake kallo sai 'yan uwana, sai wasu abokaina, amma kuma duniya kullum ni ne mai laifi. So na karba, tunda har na ci gaba da rayuwa ba tare da abin na bashi ya kai ni na shiga wani yanayi na depression ko yanayin da bai kamata ba. Ko ba komai, ina da 'ya'ya wanda suke bukata su ganni da raina da lafiya na, ina da 'yan uwa da iyaye da suke son su ganni da raina da lafiya na, so ba zan rika bari abin damuwa ya zama na cewa ya kai ga ya shiga wani yanayi ba. kuma ba zan yi wa
abokan zama na sharri akan wani abu wanda ba haka bane, kuma fito in ce haka ne. So daɗinta duniya, hanyoyi da yawa da mutum zai iya wanke kansa, akwai hanyoyi da yawa. To sai dai kawai abin da na sani shine ni wannan sana'ar da nake ciki ita ce sana'ar da ta jawo min duk waɗannan matsalolin, kuma ba masu ba, matsaloli da yawa a rayuwa wanda ni Allah subhanahu wata'ala shi ya san komai. Amma da buɗewa mutum ake yi a rayuwa, a ce in ka shiga kaza za ka zama kaza, abu kaza zai faru da kai, kaza zai faru, to bana tunanin zan ɗauki sana'ar shahara ko in ce sana'ar fim wanda babu wani abinka na duniya da yake iya rufuwa. Saboda abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiya, kusan a yanzu ana neman 'yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, 'yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta, an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na yi aure, waya cellular ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. Amma an yi yau, gobe na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashi, ta gaya min cewa tana yin adashi, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashan, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru ka no. So sannan babu jituwa tsakaninta da 'yan uwana da kuma 'ya'yana. Wannan abin yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin. Tana yin adashe, kuma ita ce uwar adashan, ita take karban kuɗi, take tarawa ta ba wanda ya kwashe. Wallahi azim bata tambaye ni ba, kuma ban sani ba. Business ɗinta da take yi kadai na san na ba da izini, shi ma da conditions cewa ba za ta taɓa posting ɗin abin da ya shafi hotonta ba. Amma ni in na ra'ayi zan iya posting occasionally. So issue ɗin dai da yau da gobe da jibi shine aka samu problem da akan waɗannan matsalolin, da posting ɗin da ta yi on TikTok. Ta je ta yi lalle a wajen lallen, an ɗauke ta tana rawa, an saka a TikTok. So ni kuma bana so, kamar yadda tintintintina ne wani na kai. To karshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi,
so idan dai tana da iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi ni na kasa, to ku kuma ku yi mu. So a maimakon da ta je gida abin ya sauki sai ya worst, saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene, ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mushkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to aka kai ruwa rana, na ce to na yadda ta dawo, amma ina da solution guda 3 wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da ta iya kiran dan uwanta, duk wanda take so ko ta kira ni, ko in uwanta suna son magana da ita su kira ta, amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki a je ana yin bincike on social media ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu na ce zan canza mata gida, saboda ƴaƴana ƴan uwana babu jituwa tuntuni, so solution shine in canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kadai. Na uku, as I was saying, na uku kuma na ce, I'm sorry, kun ga hannuna yana shaking, ku yi haƙuri haka, wazan I can't. Na uku na ce business da take yi a dakatar da shi. Na ce ba na bukata, saboda ba da shi ta zo gidana ba, gidana ta fara yi har aka kai wannan lokacin. Dalili kuwa da yasa na yanke waɗannan abubuwa su ne, ta ce tun da na aure ta ita take ɗaukan nauyin kanta, ba na bata abinci. Ta ce tun da ta haifi Diana ko pampers ban taɓa siya wa Diana ba. Gidanmu mutane sun kai 50 aiki kamar da zai kashe ta. So wannan duk daga bakin ta fito, wanda idan har aka kai ga yau an ce aure na da ita ya mutu, na tabbatar da mutane da yawa za su so su ji wannan abin da na faɗa. In fact, ba wannan ba shi da kada mun ta faɗa ba, akwai abin sun kazanta wanda na tabbatar da cewa duniya idan ta ji abin da take faɗa, wallahi al'azimu sai ta kareta ta, saboda na san cewa ba wanda ya san yadda rayuwar gidana yake, amma makusanta na, abokai da yan fim sun sani yadda nake iya kula da mahaifiyata, ƴaƴana da kuma mata na daidai gwargwadon iyawata. So wannan dokokin na ce ta daina business, ta ajiye babbar waya, kuma zan canza mata gida. Kawuna suka je aka zauna aka yi maganganu, aka tashi dai ba solution. Abinda iyayenta suke faɗa, ko ce yayyanta, shine sun yadda a canza mata gida, amma ba su yadda a hana ta yin business ba ko a karɓe wayan hannunta. Idan kuma dole sai an yi haka, to su gaskiya sai dai a haƙura. Ni ban saki matata ba, kuma ba na son sake ta, saboda 'yan kallo akwai makiyana da ko menene na fito na faɗa ba zan burge su ba, za su ce ƙarya ne. Amma ina yin wannan dan masoyana ne da suke jin ciwon ana zagi na akan aure saki. So tana gidansu, with time idan an daidaita fine, amma zai wahala saboda sun fi yadda da abin da take samu na arziki na dukiya duniya da aurenta. Shi gina wannan, nagode. So tunda sun zaɓi business ɗin da take yi fiye da zaman aurenta, ba ni da option. Anytime from now za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni. Wannan shine, saboda ina celebrity ba zan kashe kaina saboda followers ko in ce fans dina in burge su ba.
in zauna in ci gaba da zama da bakin ciki saboda babu yadda na iya, billahi allazi la ilaha illa huwa. Har zuciyata yanzu da nake maganan nan ba so nake ba, amma ba ni da option. So in Allah ya sa an daidaita fine, ba daidaita ba Allah zai yanke. Babu abin da ya fi karfin addu'a, saboda dai na san dai aure ana yin shi ne saboda raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma tara zuri'a da shauransu. Ina da zuri'a, ina da 'ya'ya, don haka ba ni ne kaina ba, kuma ba na cire rai da rahamar Allah, but ina ganin na gama aure bi iznillahi ta'ala, na gama aure. Ma'ana roƙon Allah ya kare ni daga dukkanin abubuwan da nake gujewa, yasa nake ta yin wannan auren. Daga na rabu da mace sakin auren saboda wani dalili ne wanda duk mutumin da ya zama madaukaki yana tare da irin waɗannan abubuwa da su rika bin shi. Idan mutum ba imani bane da shi ko kuma addu'a da dauriya, to sai ya kauce hanya, sai da mutum ya koma ta bin yan mata da shauransu, wanda shine dalili da yasa kowane lokaci na rabu da mata nake ƙara yin auren, saboda in kauce wancan hanyar. Da haka wanda ya ji haushin wannan abin da na faɗa, yan uwana, da babu wanda ne shawara da shi, kawai yankewa ne, saboda ni ne nake zama da ita, ni na san irin hakurin da nake yi da ita, ita ta san irin hakurin da take yi da ni. Dan ba za a ce ai ni ma wai ba ni da laifi akan wasu abubuwa da nake mata ba, amma na tabbatar da duk abin da nake wa matata ba zai raba aure na da ita ba. So aure na gama shi, ma a gafarce ni, na faɗa ne don in wanke kaina da wancan sunan da ake kira na, saboda yana damuna. Allah ya zabar mana abin da ya fi alkhairi. Sunana Abubakar Waziri, wanda aka fi sani da Rabi Liba, wato baban Sumayya. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar Kashful Alim ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. Cibiyar ta yi bincike kuma ta samar da ingantattun magunguna wanda aka gwada aka kuma dace. A ɓangare na tsarin iyali, cibiyar Kashful Alim suna ba da magunguna a kan wannan tsari kuma ana dacewa. Don haka ma'aurata, kuna iya ziyartar cibiyoyinta da ke faɗin Najeriya don karɓar magani da kuma samun waraka. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.